Allah la ilaha illallah babiya Muhammad Rasulullah kashe makiyin katin yana jariri Wala alamu Makaho. Nusa. Tana aka yau. Allah sai. Na daɗe ku ban ganka ba. Shi da wannan yarinyar nan ne. Sanan zabiyan nan. Allah. Yawwa. Wala alamu Makaho. Nusa. A gaida na gida. Dan ya girma zai ga jamaki yanka yana jariri. Dan ya girma zai Bakin balarabe. Wala mudu Makaho. Ya kwana biyu. Malamai maka da annabawa. Bakin balarabe. Allahu akbar. Shi yanzu na fito daga kasuwa amma ba zan rasa abin da zan ba. Allahu akbar. Ga wannan. Ai manejin wannan. Allah ya sa. Yawwa. Allah ya ji kawo da gida. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya ji kan mahaifa. Yawwa. Kawu. Allahu akbar. Allah mai girma. Ka san mutane akwai imani wallahi. Allah ya kara mu. Allah kara ma annabi da Allah kuma ba su ƙarin nuna bar sadaka ba. wannan Yau alhamdulillah shi ne abinci. an samu kuɗi ba. Shi ne abinci. Ya buga wannan. Yaya kace ba na su gaba ɗaya ka ba na su gaba ɗaya Allah ba na su gaba ɗaya yawa ba na su gaba ɗaya mana Ya kare ba komai kuma kuɗin ya kare. ye kawo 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 Ni ba na son dogon kira ba. Muka fita da wancan malam Tanimu Makaho ba haka muke yi da shi ba. Sai abin da na bashi yana sa aljihu ne kawai da sallame mu. Amma kai mun fita da kai sai ƙorafi an sa ma kuɗi a hanci. An yi ma wannan da ya kake so yi da kai. Ko ya ga zan yi ba. Allah ya tsine maka albarka Allah ya tsine mu ba. ina zuwa wannan dan gida wannan da gida da ya ba mu sadaka nawa ya ba mu Naira 50. Allah ya tsine maka albarka Allah ya tsine Ni wallahi sai ka ban wannan. Allah ya ne da jari ka wallahi ba abin da zai yi. An fara kuɗi ka ce ga kai ka fi son kuɗi kenan. shi yasa nan ga tafiya da kulluwa wallahi tallahi kulluwa